amma asalin tashiwon mu a garin nan akwai wasu wanda ana kiran su da boko haram sai aka kakkashe mutane sai aka kone mafan da muka yi hijira tun yau shekaran mu 7 muna nan sai mu zubar duk abin da ya faru a da kamar ba yayi shi ba sai mu burwa Allah ne komai to kaddaran Allah ne yake faruwa mare mun dan bar garin amma ba zai daidai ba tunda ana ta yadda kowani kan wani gari an jajjara su hakan alhamdulillah yanzu in Allah insha Allah zamu zo mu koma garin mu mun rasa komai a lokacin da aka kai hari kauyen mu mahaifina ya yi bakin ciki sosai har ya yi rashin lafiya ya rasu da mahaifina yana raye da rayuwana zai zo min da sauki burina shine in zama likita amma yanzu da baya raye ina kunkuntun in zancin ma burina mutu taya ya bar garin shi kuma yazo nan kuma yace ya ji dadi na yi ta kewan shi ai tunda muka tashi muka zo nan har yanzu kewan kauyen ma muke ai muhimmancin gida yana da babban muhimmanci sanadin haka ne dai inda mun koma kauyen kowa da gidansa ne inda muke zaune a da hakan ne zamu yi amma dai to bai kamata a zauna a cikin garin mutane kore yaushe haka ba kamar inda muka dawo haka za mu koma Assalamu alaikum ladies, how are you? Alhamdulillah. My name is Asmahan Al-Awaisha. I'm senior civil engineer with UNDP. In UNDP, we are designing the project of Garanam. Shine mu nuna muku zane-zanen da aka yi na sabon garin Ingannaram da za ku koma nan ba da jimawa ban Allah yadda. This is the location of the project in Garanam. Samu shago ko waje bude nashi yana sayar da yana sana'an shi ko to yanzu wannan shine ginin na jama'an tsaro. Allah ya da wannan tafiya sabon garin Ingannaram yaushe ne za mu koma garin nan yawwa kuma nan ba da jimawa ba nan da watan goma za ku iya koma zuwa sabon garin nuna mana mu ci arwan mu wannan mun san za mu ci nasara kai ran da na fara kwana da fari da aka kamu ranar asabar nan baccin da na yi din ma ba kadan ba ban san ko murna ba ban san ko gajiya ba tun ran da na zo na koma abin ran juma'a nan da na je Maiduguri na kasa kwana ma in na rufe ido na kawai gidan ne nake gani da hasken sa da juma'an da nake gani